yadda ake wannan sana'a, farko dai dama mu farkonmu dama makeran ne. Idan muka kera irin wannan kayan aikin to za mu tafi daji. Idan muka je cikin daji za mu duba itace, amma suna da kala da yawa. Yawwa, irin itacen da muke amfani da su a irin wannan sana'a tamu, muna yin amfani da maɗaci, ƙirya, kaɗanya, kawo, yawwa, sai amfani da itacen doka. To ire-iren wa'annan dai su ne mafi inganci a cikin sana'ar tamu, wanda suka fi ƙwari muke amfani da su. Idan aka samu iccen, to mukan je mu same shi, mu sa wannan gatarin wannan ma'aikacin namu, za mu sare ƙasan shi. Idan muka sare ƙasan shi, idan ya faɗi, to za mu auna. Idan muka auna kuma ko nawa ne muka samu, to sai mu sassara shi. Idan muka sassara shi ko guda nawa muka samu, to sai mu zo kuma mu ɗauki wannan ma'aikacin namu. Da shi ne wannan ma'aikacin, idan mun gama sarawa, to kuma da shi za mu yi amfani, mu gyara shi, mu tada shi tsaye, mu ci gaba da irin cin ciki kamar yadda muka wannan haka. Sai an fara da wannan gatarin. Idan aka fara da gatari wannan, idan muka fara amfani da wannan, idan ya yi zurfi wannan tsawon shi ya ƙare a ciki, to sai mu aje, sai mu ɗauko wannan mace mai mashangwama muke ce mai mashangwama. Yawwa, idan muka sa mashangwama sai ida mana zurfin shi. Idan muka gama da zurfin shi ya kai, za mu ɗauki wannan, za mu gyara can ƙasa shi, wannan gizago, to da shi za mu gyara can ƙasa shi. Idan muka gama gyara can, muka gyara gefe da shi muka gyara, to duk ɗaya ne da shi da wannan, da gizago ne. To wannan shi ne ƙarshe, da shi za mu gyara cikin shi ya yi kyau gaba ɗaya. Wannan kalaba kenan, kalaba. Yawwa, to bayan wannan kuma za mu sake koma mu yi amfani da wannan gatarin. Da wannan gatarin mun gama gyara nan cikin, lokacin yana gunduwa fa, za mu kwantar da shi, za mu fidda wannan tushen, mu suranta shi, mu fidda tushen shi. Idan muka gama suranta shi muka fidda wannan tushen, za mu aje wannan gatarin, za mu sake ɗauka wannan gizago, za mu ci gaba da sassaƙe bayan shi, mu gyara shi ya kyau. Ba mu sa inji, wannan shi ne injinmu. Duk kyan da zai da santsin da zai yi gaba ɗaya da wannan ake yi. Kala ba da ita ake yi, sai dai mai muke shafa. To kaji yadda muke fara tun daga farkon shi zuwa ƙarshen shi. Masassaƙa dai su ma maƙera ne da suka juye suka zama masu wannan sana'a. Amma ko kun sani kayan sassaƙa sukan daɗe fiye da tunanin mutum? Domin turmi yakan kai shekara 3 ko 5 bai lalace ba. Itace kowane da irin kalar shi, kowane akwai adadin shi, ko amfanin ko an sarrafa shi an maida shi wata kala abu, to yana da adadi. Wani yakan kai shekara 3 ana amfani da shi, wani yana kaiwa 5 ma ana amfani da shi, wani kuma a shekara 1 ma sai ya lalace. Malam Abdullahi masassaƙi ya gaya mana dalilinsa na zaɓar wannan sana'a. Wannan sana'a, to kaga in ka gaji abu kana iya yin shi, ka taso ka iske ana yin shi a gida, kai ma ka ci gaba da yi. Ƙarshe kuma can gaba kana iya canza sana'a, ka kama wata sana'a. To kun ji gadon ta yayi, shi yasa ya rike ta, muhimmancin ta yasa ya riko da ita hannu bibbiyu. Muhimmancin wannan sana'a
ai duk sana'a wadda mutum ya taso yake ana yi tana da muhimmanci, domin duk abin da haka zai ka samu rufin asiri a cikin shi, za ka ci ka sha ka yi sutura ka yi aure ka yi wane ne da sauransu. To kaga ai tana da muhimmanci kenan. Ko akwai wata matsala da suke fuskanta a wannan sana'a tasu? Yau wato akwai matsaloli wanda yake kaga duk mutumin da zai shiga cikin daji wajibi ne kaga akwai iska wanda suke zama a gida a wurin itacen. To su ma kansu kaga sai mun yi addu'o'i, wani wurin idan muka shiga dole sai mun addu'o'i domin mu samu, kuma akwai su a wurin sai su kauce mu ci gaba da aikin mu. Muna samun irin wannan matsalolin na iska na aljanu. Yawa gaskiya banda aljanu babu wata matsala mu akan mu da wannan sana'a, sai dai matsalar mu idan muka je bakon wuri wanda dole ne mu nemi shugabannin wuri su ba mu izini kana mu shiga daji mu je mu yi amfani da wannan itace. Yawancin sana'o'in gargajiya sun haɗa da ba da magani, a inda kuma an san da cewa ana samun magunguna a itatuwa. Ko su ma ana samun irin waɗannan a wajensu? Haka ne. Duk mai sana'a kan ba zai rasa wasu ba da wani ɗan abubuwa ba. Akwai maɗaci. Maɗacin nan ana amfani da bayan ɓawon. Ana maganin zafi da shi, giredi sosai, ana shan shi, ana jiƙa shi a sha. Kuma masu sarrafa shi suna saye a wurin mu, sassaƙin an tara suna saye su je su yi amfani da shi, su sarrafa shi su mai da shi magunguna daban-daban. Misali ai kamar na magana cewar mukan je daji idan wurin ma gaba mu amince da wurin ba, to dole ne mu yi wani abin da za mu ga ko da aljanu ne a wurin, dole mu ɗan yi wani hayaƙin da za mu ga wurin mun samu lafiya wurin kana mu ci gaba da aiki. Zuwan zamani ma ya ɗan taɓa wannan sana'a, amma tunanin daina wannan sana'a babu shi. Hakika ana samun irin wannan, amma kuma zamanin ya shigo mu sosai kuwa, amma har yanzu mu dai sana'a na tamu ba ma ganin tauyewa he ma ci gaba game da a zo a sayi wannan kayayyaki, saboda an mai da sayen su ma ba dan wasu ma ba dan daka ba, kawai dai su saya kawai su aje shi, wasu ma jera suke a ɗaki. Ta sana'a ai faɗaɗa ta samun ƙaruwar ma'aikatanta, ko ba haka ba ne, samun masu aikinta. To amma yanzu zamani ya zo saboda kasan ana yin karatu, to duk wanda ya karatu gaskiya ba zai tsaya a wannan sana'a ba. Yawwa na ɗaya kenan. Ko da me suke sassaƙawa? Kaga muna sassaƙa turmi, muna sassaƙa taɓarya, gashi taɓarya, muna sassaƙa kujera, muna sassaƙa akushi, kuma muna sassaƙa ludayi irin na ice. To iya bakin iya abin da na sani kenan wanda dai ni na fahimta. Allo duk aikin masassaƙa ne tabbas, akwai allo. Kaga akwai wasu ƙananan abubuwa wanda suke kamar su lauje haka duk muke sassaƙa ƙotoyinsu wanda ake yanka ciyawa. Akwai wuƙaƙe wanda su ma ƙota ake masu, kuma masassaƙi ke yin ƙota a saya kuma a sanya a yi amfani da ita, a sa wuƙa a yi amfani da ita. Duka irin wa'annan ayyukan su wannan ƙananan abun aikin su ma duk mu ne muke sassaƙa ƙotocinsu, ana amfani da su. Kamar sirdi, kaga akwai sirdi, akwai turke na doki da ake yi, to dukkan masassaƙa suke mu nan ake zuwa a ɗauke mu musamman a kawo mana ko mu je can mu yi. Kuma bayan wannan ma kaga idan ba a yi wannan din ba a yi lauje ko ba a yi kota lauje ko ba a yi ta wuka ba, duk da dai ita wuka ana yi na zamani, amma har yanzu akwai wanda muke amfani mu sassaƙa da kanmu a zo a saya a sanya wuka a ciki. To bayan wa'annan ma kaga akwai wa'anda musamman suke sassaƙa irin kayayyakin da ake ɗinkawa a yi kiɗi da su, su ganga, su kazagi, su wannan su kotso dai da sauransu duka. To kaga duk dai aiki ne irin tunda dai ice ne duk masassaƙa suke yin su. Baƙonmu shi ma ya ja hankalin samari matasa kan cewa babu mafita da ta wuce sana'a. Shi zaman banza ai ba gama shi da kowa, domin ita sana'a kowace iri ce. Akwai sana'a wadda zaka sha wahala, akwai sana'a da zaka jingina da wani
irin na shaguna haka ka zama yaro da haka ka kana bi kana haƙuri har ka zama wani abu. To ita ma wannan sana'a akwai ita ma ana yin haka. Mutum ya zo kamar yaran in mun so su yi za mu iya koya musu, amma idan muka so kada su yi wannan sana'a ba za mu yarda su koye ta ba, saboda sun yi karatu muna so su yi amfani da iliminsu. Gaskiya muna kira ga masu zaman banza matasa su daure kowace irin sana'a su yi ta, domin zaman banza bai da amfani. Yawa yana sanya mutum ya shiga wani hali wanda yake za a tsane shi, a ko ina ya shiga ba za a yi ƙaunace shi ba. Duk da wahalhalu da sukan fuskanta, masassaƙa sun jajirce a wannan fanni domin abin har da mamaki a cikin ita sana'ar. Mukan je mu samu wani iccen mu sare shi, duk inda Kano zai bi ka fa, duk inda Kano zai bi ka sare shi ƙasa shi gaba ɗaya ka sare, amma inda za ka matsa zai biyo ka, sai dai ka zo ka jingina da shi. Idan ka jingina da shi, in yayi nan sai ka zagaya, in yayo nan sai ka zagaya, inda ya bi ka zai ka zagaya, kana nan tare da shi. Amma idan ka ruga to zai biya kashe. To muna samun wannan matsalolin a game da wannan sana'ar tamu. Hakika an sare shi ba komi kawai, amma yana na a tsaye, amma ya ƙi tafiya, so yake sai ka tafi kana bi ka. To kaji, amma ka zo ka jingina da shi sai ya gama wobuwai, to kuma sai ko kuma ka cire wannan hula sai ka jefa sai ya yi can. Amma duk irin in aka samu irin wa'annan abubuwan sun faru, to gaskiya akwai iska aljanu a wurin, su ne makasudin samun wannan abu. Duk inda aka sari iska kaga yaƙi faɗuwa ana gewe-gewe, to wannan abun shi ne faruwa. Hantsi leƙa gidan kowa. Masassaƙi hakika mutum ne mai haƙuri, domin kuwa duk mutumin da za a ce ka tafi daji ka je kayo abin nan, kuma ka zo ka sarrafa abin nan da wahala, ka zo ka aje, kuma masu sayan nan sai ka yi haƙuri da su, saboda kowa da yadda zai gaya maka. Wani zai gaya ma abin da za ka ji zahi a ranka akan ciniki, amma kuma sai ka yi haƙuri, saboda ka sani cewar Allah ne aje ka a wannan sana'a, wata rana kuma zai canza maka. Sassaƙa dai sana'a ce mai buƙatar haƙuri da juriya, a inda sukan ba da gudumawa ta gaske ga rayuwar Bahaushe, domin kusan ta shafi sana'o'i kamar noma, gida, ta shafi fawa, ta shafi sarauta, da dai sauransu, domin idan da babu su, to da noma bai yiwu ba, kuma ya yiwu uwar gida ba za ta samu damar sarrafa abinci. Sassaƙa ta shafi noma, ta shafi noma, saboda ai ƙotar da za a sanya a yi duk dai masakan suke sassaƙawa, a zo a siya kuma a sanya abin da za a je a yi noman. Ta ɓangaren gini kaga kamar shebur da wannan abin sara da diga, kaga duk ƙotocin diga da masassabi kake jago. Dan ni Hausa nan akwai wadda ban iya ta ba tukuna, yawwa, to masassabin da ake ci ana, to kaga duka wa'annan abubuwa ne na amfani a gida, to duka muna sassaƙa irin kayayyakinsu. Ta shafi mahauta ɓangaren daka da wasu ma da shi suke jajjaga kayan miya, yawwa, to duk da shi suke amfani da su. Ɓangaren wakasu ma ta shafe su. Masassaƙi yana faskara ice, duk aikin shi ne, zai iya faskara ice, mahauci ya zo ya saya, ya je gasa naman shi, kuma zai iya buga mai tebur wanda zai ke aje naman shi a sama. Duk aiki ne na masassaƙa. Ɓangaren sarauta sai dai ma maganar wajen ɓangaren sirdi da ake yi wa masu kawai su yi ado a kan doki. Daga ƙarshe, Malam Abdullahi ya ja hankalin gwamnati a kan su tallafa mu. Gwamnati za ta iya ba malaman daji damar cewar to akwai masu sana'a iri kaza, to suna buƙatar da Allah lokacin duk da suka buƙaci ɓangaren za su yi wannan aiki a wannan wuri, to mu mun ba su ikon cewa da Allah an ba su lamuni su je su yi aikin wannan, an ba su wannan ɓangaren su je su sare su yi ayyukansu na sana'a. Kaga gwamnati tana da ra'ayin ta yi haka, in ta haka ta masa adalci wanda suke wannan sana'a, wanda akwai kasuwanni na musamman wanda ake tara su, ana tafiya da su daga nan har Agadas, har gaba da Agadas, har Libi, wanda tura mai ana kai su can.
a gani ana baza su wurare da nisa, ba wai faɗin Najeriya kawai ba, har ƙasashen suna tsallakawa inda ake amfani da su. Yasa har yanzu ita wannan sana'a har yanzu ba mu ga tana yin down ba, tana yin ƙasa, sai dai kullum tana yin sama ne.